kalmu da sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake sada da ku sa wannan kafa da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na daidai lokaci wanda ni Malam Umar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. A gendarmerie jiya ne wato ɗaliban gendarmerie suka kare karatu, wanda ɗaliban kuma sun kai kimanin mutum wato 896 wanda a cikinsu akwai mata wato guda 12. jiya ne suka kawo ƙarshen karatun wata 15 da suka gudanar. A jin wato ministan tsaron ƙasa ya yi jagorancin bikin wato kare karatun nasu, bayan haka kuma ya yi jawabi wato zuwa a gare su domin yin kira ga wa'annan ɗaliban ko kuma sabbin jandarmomi da suka hoto domin su gudanar da aikin su na jandarmeri a cikin tsanaki, da kuma yin kira zuwa a gare su domin wato su san ba abin da ya kamata a ce sun yi sai sun kare kasar mu da kuma wato taimakawa domin a samu zaman lafiya. Hakan kuma ya ce adadin wato 896 ya kara yawan jami'an tsaro na kasar mu, inda kwanakin baya a nan da sati guda da suka wuce da kwana 4 da suka wuce wato wasu kuma sojoji wato su ma sun hoto wato a nan kwamfanya ta tondabiya. Haka ya nuna cewar to irin wa'annan abubuwan kuma yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo zaman lafiya a cikin kasar mu, a cikin kasashen Afirka da kuma sauran yanki na duniya. Yayi kuma kira zuwa a gare su domin wato ran nutsuwa cikin aikin su kuma sun dauki alƙawarin cewar wato ko kuma sun rantsi cewar za su gudanar da aikin sa cikin tsanaki da kuma biyayya da kuma aiki da doka da oda kamar yanda wato doka ta gindaya a wuyansu. Bayan haka an kuma sa su wato suka yi jerin gwano domin nuna ma mutane irin suka yi fareti domin nuna ma mutane irin abubuwan da suka koya ga wato cikin aikin nasu. A ranar wato shekaru a ranar laraba ne da ta wuce aka fara gudanar da wato jarabawa ta bc cewa da wato karshen karatu na 'yan makaranta na sakandare. Hakan yana nuna cewar wato karshen shekara kenan ta kawo a gare su, sai dai wato kuma yi kira zuwa a gare su domin su nutsu domin su gudanar da wannan jarabawa tasu a cikin kwanciyar hankali kamar yadda suka saba jarabawa a kowane lokaci. Ga dai yadda gwamnan jihar birnin Yamai ya faɗi a lokacin da aka buɗe wannan wato jarabawa. Gwamnati ya sake kirawo su, aka ba su kwana 45 su jaraba. Tsakanin abin ga kwana 45 kinnan sun samu sun ida program ci, amma sun yi abin ga gwargadi examen bilan wajen hudu, sun jaraba har so hudu. Shuga yara abin ga sun shirya gashi a takaice yau duk fadin Niger, dan shi minista yana wajen dogon duci ja abin ga doso. Ni gwamna Yamai da suna abin ga Yamai ni zo nan etablissement asifa, etablissement privé ne cikacce, mu yi buri jaraban 2020. abinda ya kara murna da yan lakol 34,879 su da annan ga jarabawa cikin abin gundumar Yamai. cikinsu akwai 'yan mata guda 20,000 ba da yara matasa su 10,015 kenan. mun ga abin ga 'yan mata sun shirya don su yi karatu mai zurhi, sun gane abin da mai ƙasa Alhaji Muhammadu Isu na nuhi. ban mu so mu bar mata baya, so na mu kai abin da su tashi sai daka su ma su samu ilimi mai zurhi, su kama aiki iri-iri. da a takaice abin da zan gaya muku. wato yan watannin da suka wuce an ga a nan birnin Yamai an samu wasu wuta ce na kan hanya wanda ake ci musu wato fiber optic,
wanda ba a saba ganin su ba. Hakan yakan ba mutane da dama wato wahala, rashin iyawa ne ko kuma wato aikin da gangan ne ake yi, akan tsallake wasu ko kuma ake tauye ma wasu hakkin su. Ga dai amsa daga bakin ɗaya daga cikin malaman da suke horar da wato mutane tuki a nan birnin Yamai. Wanga huta ce da aka sanya cikin garin Yamai, mu duka mun yi farin ciki da su, abin alfahari ne. Gaske yau an yi shekaru hutacen nan mun san da akwai su, mai ko da dai wanda ke akwai din ba a kula da su ba lokacin nan. Mai yanzu ma sai mu ce mun ma Allah godiya da Allah ya sa wa'anga mutane na yanzu sun tana sun yi jan kokari don a sanya mutane cikin hakkinsu. To waga hutace gaskiya ya kamata kowa ya ɗauke su da muhimmanci, tunda yau duk garuruwan da za ku zuwa kuna ganin vraiment ba ɗaya ba mai da wuraren mu. Don yanzu tunda an sa hutacen ya kamata kowa ya sa hankali gare su. Ba an ce ba in kana da huta dole ne sai ka wuce. Kuma abin da yake ba da mamaki yanzu, kamar yanzu ni ina da fever, wanda ya tawa fas daga ni yana da fever. Yanzu in nazo tsakaron bon sai in ce dole shi sai ya tsaya na huce. Wannan ba gaskiya bane. Alhali tsakanin ni da shi an ka da accident prete ya dota ne ya kamata mu yi ma juna. To sai zama yanzu mutane kawai sun sa cikin kansu tunda sun shigo rampon dole sai sun shiga. Wannan ba gaskiya bane. Duk da kana da fever shi yana da fever, idan kun zo rampon kai da ka hito hannun hagun katar da wani ya hito an fas da shi ma fever gare shi, ya kamata ka jiraye shi e vice versa. Don shi ne matsalar mu duka nan ne take. Don kuma ya kamata huta tana san da mutum yana da masara huta ba a ce ba dole sai ka huce. Kamar in kana nesa ka ga huta ta masara, ya kamata ka rage gudun mota ka zo ka tsaya dan nan da second 3 zuwa 5 ja ke kama. To sai zama mutane suna da masara huta sa'anan sai ƙara gudu, ala dole sai na huce. Don kun ga wannan shi ke kawo mana hatsari kuma da rashin bin ka'ida. Masu mota suna bari ko ba su bari la duka kowanne ne bai san muhimmancin abun ba ne. Tunda shi dan kawai yana da hanyar shi, ya kamata shi ma a gwada mai wanga hanya nan kaɗai za ka bi. Akwai shayi da ake bisa kwalta kamar horin shayi ne, ya kamata a ce da aka sa hutacin nan an tuna da hanyar nan tasu. Mai sai zamana an yi su ne, an sa hutai, an sa hutawa da ke bayan kawa hanyar huciya, mai ba a gwada musu ina ne za su taka su wuce. Kuma shi mai mota in ya zo shi ko da dan kawai ya fara sai ya kwatanta kamar shi ya hishi yanci. Shi ko yancin nan shi an ce firite ba yanci bane ba na dindindin. Kenan kowa yana so ya yi profite ne da abin da an ka bashi. Mai in hatsari zai karuwa an so kai mai firite ma ka bar naka firite din a aiki da hankali. Da kowa yana da hankalin shi, ya kamata mutane su ba da karfi bisa aiki da gaskiya da kuma hankalinsu. A yanzu haka wato shugaban jam'iyyar PNDS tarayya wato Bazoum Muhammad yana ci gaba da gudanar da rangadin shi a cikin wato kasa, inda a cikin wannan 'yan kwanakin yana cikin wato jihar da Magaran. Da kuma ɗaya daga cikin wato taron shi da irin abubuwan da yake faɗa ma jama'a. Ranar Litinin 28 ga watan Yulin shekara ta 2020 ne shugaban jam'iyyar PNDS tarayya Bazoum Muhammad ya shigo garin Zandar hedikwatar da Magarawa cike da kwazo da himma. Can da la'asar sakaliya da Magaran takwashi harami, hankali ya koma waje guda, komi ya tsaya cik, zance guda ɗaya kake ji, sunan mutum guda kowa yake ambato, fuskoki cike da murna da farin ciki, walwala da fara'a kowane mutum ke ta yi a birnin Zandar. Gabas da yamma, dama da hauni, tituna sun cika sun bace, kowa yana kudin sai Bazoum na tambara amanar zaki. Mutane sai kwararowa suke yi su je su ga Bazoum. Wannan ita ce shaida da ke nuna cewa da Magarawa sun ɗarmaniya, sun kuma yarda, sun amince, sun lashe takobin cewa cikin yardar Ubangiji mai girma ɗaukaka da buwaya a shekarar 2021 sai Bazoum ya hau saman kujerar mulki. Shikenan, da haka muka kawo ƙarshen shirin na abin malaman da sai kawo matar muku da shirin, ni da na rubuta na kuma karanto nake ci muku huta lafiya sai kuma gobe in Allah mai kuma mai komiyar da huta lafiya sai jima.